Jiya Shehu ya bayyana a garin Kaduna a wajen maulidin ƙasa. Ku biyo ni domin ku sha labarin yadda ni ma na gan shi ido da ido. Jiya da safe na je wajen taron maulidin ƙasa da aka yi a Kaduna. Ina tsaye a waje kafin in samu in shiga daga ciki saboda yadda wajen ya cika da mutane. Sai na ga wasu mutane sun keɓe su da yawa suna ta kallon sama. Sai na matsa kusa da su don nima in gane wa idona. Na ga daga idona zuwa sama. Da fara ban ga komai ba, sai ga jimare. A hankali ya shafe abubuwa dinga fitowa a gajimare. A hankali sai na fara gani. A hankali shafin ya koma zuwa fuskar Shehu. Tabbas a lokacin da na kalla gajimare da gaske na ga fuskar Shehu a wajen. Sai na shiga daga ciki. Nan ma sai na ga wasu mutane suna kallon bango daga cikin wajen da ake buga wasa. Ina zuwa kusa da su na kaina na kalli bangon. Sai kwatsam ne ma na ga zanen fuska. Sai na ce cikin raina subhanallah, wannan shi ma kamar fuskar Shehu. Ina ci gaba da kallon shi. Fuskar tana ƙara bayyana kamar yana sake fitowa. Ita ma fuskar can sai na kamar tana kallo na. Na juya kai na kalli bangon da ke gefe na can ma sai na ga wasu layuka da ke cikin bangon da ya tsage sun haɗu sun ba da wani shape shi ma kamar ido da bakin mutum. Duk da dai mutane sun kashi biyu akan wannan matsala. Wasu na ɗaukan masu cewa sun ga Shehu a bango ko a gajimare ko a wani waje a matsayin mahaukata. Wasu kuma daga cikin waɗanda ke ganin suna ɗaukar cewa wata alama ce ta musamman da ke nuna ita ƙarfi da izza ta Shehu. Amma maganar gaskiya a ilimance, ilimi ya koya mana wani abu ne kuma daban wanda ba wannan ba. A ilimance idan muka duba za mu ga cewa abu ne da yake faruwa ga kowa. Masana psychology sun bayyana mana cewa wannan abu shi ake kira da pareidolia. Wato kwakwalwar mutum na neman pattern ko da babu shi. Wato idan babu shi sai da kirkire shi. Shi yasa haka idan ka shiga cikin duhu ka daɗe kana ta waje kamar mutum ya wuce ko wani abu haka ya gitta. In baka yi da gaske ba ka kawo tsorata. Carl Jung ya ce kwakwalwa tana neman ma'ana ko bayanai ne na abu ko da babu shi. Shi yasa muke ganin fuska a gajimare, hoton mutum a dutse ko kuma a bango. Ba wai dan da gaske ɗin su ne suka bayyana ba. A'a sai dan tunaninmu yana son su kasance. Haka ma wani maulidin ƙasa da yawanci duk wanda ya je ne saboda soyayyar Shehu. To kuma Shehun baya wajen. To wannan soyayyar da kake ma Shehu ita ce ke sa ka kalli wani Shehu a hankali Shehun na faɗo ma kana kallon Shehu ɗin. Sai Shehu ɗin ya juya ma sai ka fara imagine ɗin abu. Ya ga a hankali Shehu ɗin ya koma ma sak fuskar Shehu saboda shi yake zuba gani. Aristotle ma ya tuna cewa mutum yana fahimtar duniya ne ta hanyar abin da ya saba gani. Wato abin da ka saba gani da shi yake fahimtar ya duniya take ciki. Don haka idan ka ga hoton Shehu ko wani shape na fuska a gajimare ko gobe kawai ka nuna shi kawai ka wuce. Domin ko lokaci kawai ke zana maka abin. Ka yi ma kamanni da wannan abin da ka saba gani. Ka tuna da cewa ƙwaƙwalwarka ce kawai ke aiki. Hali ne da kowane ɗan adam yana da shi. Sai dai wani na faɗin ya gani wani kuma sai kawai kai kawai ya wuce. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Amin.